أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسن بسنتهم واهتدى بهديهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. يوم جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نغودي الله تبارك وتعالى بسبي وسا دفرلسا دنيمسا يا ساكي داو دمو wannan lokaci mai albarka a wannan wata mai albarka a irin wannan dare mai albarka tare da mutane masu albarka wanda muka yi zaman bare da su to za su ga cewa kamar ba a tashi ba na baren ne muke zaune saboda irin yanda gaugawa jiyowar lokacin da kuma irin ni'imar da Allah ya mana gashi da lafiyar mu da rayuwar mu mun saki haduwa a dai wajen da muka hada a bara inda kamar me yanda mai gabatarwa ya fada cewa kusan tsawon sama da shekara 10 muna wannan zikira wacce ba za ta taba shafewa a zuciyar musulmi ba kai a duniya ma gabaki daya wannan zikira ba za ta shafe ba za a ci gaba da nanata tunda wannan rana kuma alfarmar wannan rana yafi karfin ta zo ta wuce kamar ba san ta wuce ba wannan rana ce da za ta iya daukar sunaye da yawa rana ce ta musulunci rana ce ta musulmai rana ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam rana ce ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana ce da Allah ya yi wa addinin musulunci ni'ima na bayyanarwa da duniya wanda da bai sani ba ya sani wanda bai fahimta ba ya fahimta wanda bai gane ba ya gane cewa addinin musulunci ba addinin yayi bane ba addinin da ya zo wani lokaci ya tafi wani lokaci bane addini ne da ya zo kenan addini ne da ya yi dirshin a duniya babu zancen ranar tafiyarsa zaton kafirai da munafukai kafin badar cewa magana manzala da addininsa magana ce ta yayi ta dan wani lokaci in aka dan saurara ma guguwar zamani ma za ta zo ta wuce da shi hasana ce masa sha'irun na tarabbasu bihi raibal manun mawaki ne yau da goma za ta gama da shi ba sai kuma ata lokacin kowa da yawa akwai wanda suke ganin cewa musulunci ba inda za shi musulunci wani addini ne da wasu raunanan mutane suka fara ba karfafa ba sarakuna ba ba masu kuɗi ba shugabannin kabila ba saboda haka ba inda za a iya tsaya hasana cewa laukan khairan masu bakuna ilai abinnan da wani abin alheri ne mu za a fara gani kasatattu kenan abu a ce wai sai su bilalu sai su musa'abu sai su amaru wai su ne za su dinga yin abu kuma abu ya tabbata ai da a ce irin su wali ibn magira ne irin su utubatu dan rabi'a su abu jahal to su ne alamar abin zai zauna kenan allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man nasru illa min indillah linjaye da nasara da galaba daga wajen allah yake ba daga mutane ba da yawa kan min fi'atin qalilatin galaba fi'atin kasiratan bi iznillah yan jama'a yan kadan tarinjayi mai jama'a mai yawa mai karfi da tanadi saboda me saboda iznin Allah tabaraka wa ta'ala inda Allah ya dafa to nan wajen ake nasara koda wajen yana da rauni kuwa to ranar badar rana ce ta musulunci rana ce da Allah ya daga fuskar musulunci kuma ya nuna ya tabbata kenan duk abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake albishir da su duk gani ake wato kawai tatsuniya ce kamar yadda suke cewa asadul awwalin
Allah tabaraka wa ta'ala ya ga mana cewa innal ladina kafaru yunfiquna amwalan li yasuddu an sabilillah fa sayunfiquna hasumma takunu alayhim hasratan summa yughlabuna. Duk wani makirci da za a shirya ko na kudi ko na karfi ko na mulki dan a kawo ƙarshen addinin musulunci, Allah ya ce za a yi a gama musulunci kuma zai tabbata. Za a yi a gama musulunci kuma zai tabbata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yanda dama Hiraqal ya faɗa yake cewa lokacin da ya tambayi Abu Sufyan su waye suke bin sa, manyan mutane ne ko talakawa? Abu Sufyan sai ya ce wallahi manyan mutane ba sa bin sa sai ƴan kadan, duk yawancin jama'a raunana ne. Daga bayi sai talakawa sai mata. Ya ce to dama haka harkar annabawa take, ƴan kadan ne za su fara waɗanda suke da rauni dan Allah ya bayyana da cewa ƙarfin nasa ne, dan an sa wani hanshaki watakila a ce saboda wani ne. To sai a ga irin su Ammaru ne, su Yasir, su Mus'abu, su Abdullahi dan Mas'ud, waɗanda kowa ta kansa ma yake a rayuwa. Wannan ya ƙara sa su Abu Jahl sai ganin cewa wato irin abinan da Fir'auna ya gaya wa mutanen Annabi Musa, inna ha'ula'i la shirzimatin qalilun, wasu ƴan samari ne su ƴan kaɗan kuma suke nema su haye mana, to mu ko za mu yi maganinsu? To in Allah yana bayanka wa zai iya maganinka? Ba wanda zai iya maganinka. Wannan rana Badr rana ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya buwaya sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya buwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya zama gwamnati. Wanda da ana ganin musulunci ba komai bane, amma daga yin Badar aka san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa gwamnati, kuma gwamnati ta kafu, kuma yanzu tana da haƙƙin a kalle ta, a tattauna da ita, a saurare ta, a yi magana da ita. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya dawo Madina, Yahudawa da yake gogaggu ne, wato takaddarai ne, ya alamuna zahiran min alhayati dunya, ba abinda ba sani ba na makirci da kaidi, sai suka ga cewa wai bari su yi wa manzo Allah shigo-shigo ba zurbi, bari su nuna kamar suna tare da shi, dan idan suka haɗe shi sai su turmushe shi da addinin ya ɓace. To da suka haɗiya sai ya kumbura a ciki, sun haɗiya ɗin. To amma abinda suke zato bai faru ba, sai manzo Allah ya kumbura a ciki ya fashe, sai ya zama da yanzu ba kowa a Madina sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa wanda suke takamar da cewa su ne Madina, su ne suka isa su ce kaza, har Abdullahi dan Salulu yake cewa ra'in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu minha al-azal, idan mun koma gida sai mun nuna manzo Allah shi bako ne shi da mutanansa, mu ƴan gari sai mun kore shi, mu ƴan gari sai mun yi kaza kaza kaza. To ba a je ko ina ba, daga gidan shi ma abin sai ya gagara. Dan sa Abdullahi da ya ji wannan magana tun a daji ya zo ce ya Rasulullahi ka ji abinda baba ya faɗa a kanka? Manzo Allah ya ce naji. Ya ce dan Allah ya Rasulullahi kar ka ɓata ranka, dan Allah manzo Allah kar kai fushi, ka bari za mu je gida, zan nuna masa kai ne a azzu shi ne kuma a zallu. Kan ma ka damu ya Rasulullahi, mu tafi gidan. Ai ya ce in an koma gida za su nuna ma su ne a azzu, kai ne a zallu. Ya ce to ni kaɗai zan nuna masa cewa ya Rasulullahi wallahi kai ne a azzu shi ne a zallu. Ai da aka taho ana zuwa ƙofar Madina, Abdullahi sai mazai riga kowa ya je bakin ƙofa ya zara takobi. Ya ce duk wanda ba manzo Allah ba ne ya yi mai rijista ya ce ya shiga, ya ce wallahi in ya matso bakin ƙofar nan sai na kashe shi. Ubansa ya taso ya ce wallahi in ka matso nan, in dai ba manzo Allah ba ne ya ma izini sai na kashe ka. Yau Madinar taka ba za ka shiga ba sai da izinin manzo Allah, dan in nuna ma cewa manzo Allah ya fi ka komai. Uban ya ga kamar da wasa ne, ya taso ya tasar masa, ba arziki ya koma ya rabe waje ɗaya, sai da ya jira zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ya mai izini ya shiga, sannan ya shiga, ɗansa ne kuma ya tsaya a bakin ƙofa. To wannan ita ta ƙara sa wato Yahudawa daga yin Badar ɗin nan suka tabbatar da cewa
babu wani abu kuma da zai iya yiwa na reni ga annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai rena annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani makirci da ake akan annabi sallallahu alaihi wasallama kowa kuma sai ya shiga taitayin sa saboda an yi badar abinda ba a taba zata ba ya faru abinda yake sama da hankalin dan adam ya faru ko a cikin musulmai ba kowa hankalinsa ya kai hakan za ta iya yiwuwa ba a kafirai ma ba su yadda hakan za ta iya yiwuwa ba yahudawa ma ba su yadda duniya ma ba ta yadda zai iya yiwuwa a irin wannan yakin ba amma saboda Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda yake cewa li yaqda darafan min alladhina kafaru aw yatabituhum fayanqalibu kha'ibin Allah ya shirya zai raba kafirai ya kwashe wani kaso daga ciki ya watsar ya halaka dan musulunci ya zauna lafiya dan musulmai su zauna lafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro maka garinsa garin mahaifarsa wanda a maka babu wanda ya isa ya nuna manzo Allah dan yatsa na cewa ya fi manzo Allah cancanta da maka tunda kakannin annabi sallallahu alaihi wasallam su suka gina garin nan su suka tabbatar da garin nan su suke shugabancin garin nan har san da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo babu kamar Abdul Muttalib lokacin da Abraha ta zo zai rushe Ka'aba ya wawo shi raƙuman su da tumakan su ba wanda ya iya zuwa ya tare Abraha ta akan karɓo wannan abin sai kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib saboda haka babu wani wanda zai iya nuna manzo Allah dan yatsa cewa ya fi manzo Allah cancanta na zama a Madina a Makka amma dan a zauna lafiya dan ya zama na hankali ya kwanta manzo Allah ya hakura ya ban musu garin ya tafi gari mai nisa Madina da shi da mutanansa amma wannan bai sa an kyale su ba duk wanda ya tafi ya ba wata dukiya an wawashe ta dama da an ji labarin ka tafi kawai sai a dima wa gidan kuwawa abinda duk kuka bari sai a ci annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa ka duba gata irin na manzo Allah domin jika ne na Abdul Muttalib amma da manzo Allah da kansa yake cewa wahal taraka lana aqilun min ruba'in yace ko aqilu ya ba mana dan gidan inda in mun je maka zamu zauna duk gidajen ya sayar hatta gidan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki an sai da gidan yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake cigiyar ina zai sauka idan ya je maka wani gida ma waje sauka yake cewa ko aqilu ya ban mana inda zamu tsugunna saboda an wawashe an sayar sai na Abubakar radiyallahu ta'ala mu a Badar din suka hada da dansa Abdurrahman sai na Abubakar mutun ne mawadaci dan kasuwa mai arziki wanda irin yanda ya dinga sayan su Bilal yana enta saboda Allah ya isa shaida akan cewa mutun ne shi mai arziki amma da aka so da aka zo yakin Badar yaga dansa ya fito a tawagar kafirai Abdurrahman yace Abdurrahman ina kudina ina dukiyata da na baro a Makka yace na watsar sauran kuma na sayar na so makamai dallarutu da dattijai masu rura da suka kangare haka ya gaya abokan ido da ido duke sai na baka yace gabaki ɗaya na watsar da ita abinda ya ragu kuma na so makamai dan hukunta dattijan da suka kangare wai yana nufin shi Abubakar radiyallahu ta'ala to duk irinsu gidan su Abdullahi bin Jahashin da shi da ɗan uwansa Ubaydullahi bin Jahashin su Ahmad bin Jahashin su Ma'dubatu binti Jahashin su Hamlatu binti Jahashin su Zainabu binti Jahashin gidansu su goma ne suka hijira rana ɗaya suna barin garin aka dumawa duke su wawa aka wawo shi dukiyoyinsu saboda haka babu wani da ya bar dukiyarsa ko da gida ne kwaya daya su Abuja ba su sa an wawashe ba dama kai tsaye Abuja ne yayi doka cewa duk wanda ya bar garin nan dukiyarsa ta zama tamu Suhaibur Rumi saboda ba asalin mutumin Makka bane yazo ya zauna a Makka ya zama dan kasuwa Allah ya mai arziki a cikin dukiyarsa ya musulunta ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama
amma da ya shirye hijira sai Abu Jahl suka ji labarin ya shirye zai hijira sai aka zo aka same shi muna da labarin kana so Nabi Muhammad ya sarba yace haka ne to amma dai ka san kai dai ka zo garin nan ko duk wanda dukiya a garin mu ka same ta yace a mata wace yace amma ba da ita ka zo ba saboda haka idan zaka fita sai dai ka fita yanda ka zo kai daya yace idan na bar duk abinda na mallaka zan fita ni daya za ku kyale ni ba za ku taba ni ba suka ce eh sai ce ku ba ni hanya ya ban musu komai haka ya kama hanya ya tafi suka wawashe dukiyarsa Abdurrahman ibn Auf da mahaifinsa da kakansa an san su ɗan kasuwa ne masu kuɗi attajirai ne ba inda ba su zuwa fatauci amma haka Abdurrahman ibn Auf ya ban maka ya tafi Madina yana kwana a kofar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasa sai da manzo Allah ya ganshi ya ce a ba za a yi maka haka ba ya nemo Sa'ad ibn Rabi babban mai kuɗin Madina ya musulunta ya ce ga dan uwanka abokinka tafi da shi kasuwa to sannan ne Abdurrahman amma duk abin da Abdurrahman ya mallaka ya bar shi a maka sun wawashi saboda haka ganima ce kawai kusan duk wanda ka ganshi yana wani daga kafada a maka daga kafirai to kayan musulmi ne a hannunsa to shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina zama ya tabbata a Madina da shigowar shekara ta biyu Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar uzina allazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir Allah tabaraka wa ta'ala shi da kansa yace an zalunce su dama can Allah tabaraka wa ta'ala shi yake cewa ku bari kyale su ku bari ku kyale su to yanzu tunda abu ya kai haka kun gudo ana biyo ku hannan to Allah yace to kuma ku rama to tun daga sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara tunanin ta ina ya kamata a rama ya san duk wata dukiya ta Qurayshawa yanzu to idan ba a ce du ta musulmi ba ce to fiye da rabin ta na musulmi ne shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana aika ɗan leƙen asiri su jiyo masa labari ya san mutanen Madina ba su da hanyar tafiya fatauci Sham sai ta gefen Madina to ya kamata duk ran da suka ɗebo wata dukiya a bi hanya a tare wannan dukiyar domin dukiyar musulmi ce to ana nan kuwa a watan Rajab na shekara ta biyu da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato da yake dama wato a zahiri ma ba wai a batinin sa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna gwaninta jagorancin jama'a ya nuna gwaninta jagorancin gwamnati ya nuna gwaninta a cikin jagorancin rundunar yaki duk abinda ake tsarawa na rundunar yaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai ka ce a wajen wani ya karanto ko wani komanda ne ya zauna ya gaya masa amma in manzo Allah ya tsara rundunar yakin sa babu wata komanda babu wani komanda da zai iya cewa ba haka ya kamata a tsara ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga farkon abinda yake yi sanin labarin makiyansa daga lokacin da baka da labarin makiyinka to kowane lokaci zai iya nasara a kanka saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har kullun kulluwansa suna cikin makka akwai ɗan leƙen asirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin makka wanda an musu izini su bayyana cewa su ba su musulunta ba dan a ci gaba da hudda da su kuma su iya nemo duk wani sirri da ya kamata su nemo su aiko manzo Allah ga abin da ake ciki ga abin da ake ciki saboda haka duk wani motsi da ake a makka manzo Allah yana da labarinsa to kuma sannan a nan Madina ma yana aika ɗan leƙen asiri don su bi hanya su gano masa me yake faruwa kuma manzo Allah yana ba wannan harka muhimmanci ta yanda za a ɓoye sirrin abin ba kowa ba ne ko da mutum musulmi ne ko da mutum kusa yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba kowa ne zai ji abin da yake faruwa ba Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan Rajab ƙarshen watan Rajab satin karshe na watan Rajab na shekara ta biyu da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kira Abdullahi ibn Jahsh
sai ce gobe in ka fito tashi fitowa sallar asuba ka fito da shirin tafiya zan aike ka kawai abinda manzo Allah ya gaya mai kenan in ka tashi fitowa sallar asuba ka fito da shirin tafiya zan aike ka ya ce to ya rasulullah tunda da dare kinsa daga fitowa sallar asuba ya sallama da iyalin sa ya san ba sai ya dawo gida ba da akai sallar asuba sai ya zagaya ta kofar da manzo Allah yake shiga gida ya tsaya yace ko da naje sai na tadda mutun takwas ni ne na taran su kowa mazala ya ga mai irin abin da ya ga mu kuma ba wanda ya san cewa tare da wani zamu kawai kowa haka mazala ya ga mai in ka tashi fitowa gobe ka fito da shirin tafiya zan aike ka suna haduwa su taran nan mazala sai ya fito da wasiƙa sai ba Abdullahi bin Jahashin sai ya nuna wata nahiya yace ku yi nan wajen gabaki ɗayan ku sai kun kwana uku kuna tafiya ku bude takarda ku karanta ka duba tsari irin wannan ka duba security a garin ba wanda ya san an aike su su kansu ba san an aike su ba su kansu ba san ina aka aike su walantana kai gulmar ka ce an mun tafi wuri kar yace sai sun kwana uku suna tafiya sannan su bude su karanta za su ji abin da yace da su bayan sun kwana uku domin shi kanshi wannan aikin ya zo ne sababin wani labari da manzo Allah ya ji wanda su kuma wasu security ne suka kawo masa suka bude takarda sai suka tada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina umartaka kai Abdullahi da duk wanda ya karanta wannan takarda ya ji wannan takarda amma ban ce ka tilasta wa kowa ba duk wanda ya ga zai iya dawowa ya dawo amma kai da duk wanda ya yadda ku tafi daidai kwari kaza wuri kaza daidai bishiya kaza ku tsaya nan ku ga suwaye za su wuce ta nan bayan kwana biyu ku dawo ku ga yamma abinda kawai manzo Allah ya ce musu kenan su kansu ba san me hikimar haka ba da Abdullahi ya karanta wannan takarda kowa a cikin tawagar ne ya ce ai mun yadda samu wadata to shine suna tafi suka je suka koya da zango daidai inda manzo Allah ya ga musu gindin wani ruwa suka samu wani mutum mai kula da matafiya suka zama bakin su suka zauna a wajen duk wanda ya wuce suna gani duk wanda ya wuce suna gani kawai da sai ga tawaga ta Amr bin al-Hadrami cikin tawagar mutanen Makka sun taho da dukiya dama abinda mazala ya ji labari kenan to dan ya tabbata shine sai tura su to su kuma da suka je so suka mutanen Makka sun sauka daga wani bangare ba san da su ba suna nan suka yi sai aidin suka gane mutanen Makka ne fatauci za su to da aka dan jima dare yayi sai suka ga to ai ga gara basa mutanen nan abokan gaban mu ne kuma ba su san da mu ba ga dukiya a wajen su ga su suna bacci ko mu fada musu wani mu fada musu kawai mu ci riba sai ko suka shirya cikin dare kawai suka fada wa yancan ta suka kashe mutum ɗaya suka kama mutum biyu sauran suka gudu suka kwashe dukiyoyinsu sai aka dawo gida suna dawo gida manzo Allah ya zauna sun su bashi labarin me ya faru sai ai kaji ka yace waye saku ni da nace kawai ku je ku gano ku dawo waye ce ku faɗa musu waye ce ku doke su waye ce ku ɗebo dukiyarsu manzo Allah ya ta faɗa yace dukiyar ma ba zan taɓa ba ba gona dukiyar ai kazaka to wannan kuma sai aka kwatsa a duniyar larabawa cewa ana zargin annabi sallallahu alaihi wasallam dama mun gaya muku cewa bai zo dan gyara ba gashi abinda muke girmamawa watan rajab ba a yaki a cikin sa ga muhammadu ya tura mutanen sa sun yaki har an kashe mutum aka dinga yada manzo Allah ya ce to yanzu gashi kun je kun yaki a watan rajab suka ce ai mun zaci rajab ya mutu ashe da sauran kwana daya mazala ya ce a ni ban sako wannan aiki ba kaza kaza to ana nan sai Allah ya sa baki Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a ya za a zargi su Abdullahi bin Jashin shakiyanci da shedancin da mutanen Makka suke ai sun fi yin yaki a watan wato watan Rajab Allah ya ce abinda Abdullahi bin Jashin ne yayi daidai ai wal fitnatu ashaddu min al-qatl eh ai fitina da su Quraysh suka yi
ai abu wannan kisan da suka yi saboda haka kara kara ma zargin su abin da suka yi daidai ne sannan manzo Allah ya yadda ya karbi ganimar su ba to wannan abu shine farkon foundation na abin da ya jawo yakin Badar cewa Larabawa Qurayshawa sun fara fahimta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shirin datse musu hanyar tafiya kasuwanci kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada mutanen su a watan Rajab har ya kashi Amr bin al-Hadrami to wannan ta sa suka fara zama a tsauke Allah cikin hikimar sa a wannan shekara dai ita ce shekara ta biyu Rajab ya mutu Sha'ban ya mutu Ramadan ya kama sai manzo Allah ya sake samun irin wannan labarin cewa aiko yanzu wata gagarumar tawaga ta Qurayshawa karkashin jagorancin Abu Sufyan wanda an hada dukiyar da ba ta hada irin ta ba a ciki suna kan hanyar su ta dawowa daga Sham manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan labari saboda haka sai sake nada tawaga yace su je su binciko masa me yake faruwa a wannan karan manzo Allah ya tura mutum biyu akwai wanda ake kira Basbasu da kuma Adib bin Abi Zagbai su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace su je su yi masa leken asirin gaskiyar wannan tawaga to Abu Sufyan mutum ne wanda Allah ya bashi hazaka da fasaha da takatsantsan da kuma ya san komai zai iya faruwa in ka ga wani abu ya same ka to zato kai ba zai faru ba sai ya same ka idan ka ga ka shiga runtsi an sace ma waya to zato kai ba za a yi sata waya a wajen ba sai a sace ma amma in ka san kai nan wajen ba za a iya sata waya to inda za ka kai waya ba za a ɗauke ta ba to saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ɗabi'ar sa shi ma kullun a fadake yake to irin wannan karatun Abu Sufyan yana da shi cewa a tafiyar nan za a iya tare mu kuma sannan shi Abu Sufyan yana da wata ɗabi'a wanda ko yanzu mutum yana da wannan ɗabi'a zai wuya ka cin masa wato akan buƙatar sa baya ganin kima kuɗi akan buƙatar sa baya ganin kima kuɗi in ya kirawo ka yace aiki kaza za ka yi mu komai nauyin aikin in ya tisa kuɗin da zai baka sai ka yace a kawo sai aikin ya koma mai sauki to shi saboda dahiya ne shi Qurayshawa suka ɗauka ya zama zai jagoranci wannan wato dukiya ce mai tsananin wato yawa aka zuba a ciki to a irin wannan lokaci su basu sun je leken asiri inda suka zauna kan hanyar da suka zauna suka dan kwana biyu suka ga shiru Abu Sufyan bai wuce ba sai suka bar wajen suka koma wani bangaren ashe dan sabanin nasu kadan ne bayan kwana biyu shi kuma sai ya zo Abu Sufyan dama shi kaidar sa a gaban sa yana tura mutane a bayan sa ma yana tura mutane suna duban masa hanya ne labarin hanya to ya tura mutane su duban masa labarin hanya kuma sai ya zo wannan wajen sai ya samu shi shugaban hanya mai tasha shugaban tasha cewa ya ko wasu mutane daga kana da baki kwanan nan sai ya ce a ban yi wani baki ba ya ce daga kowane gari ba kai bako ba sai ya ce a sai dai wasu mutane ne guda biyu suka zo suka zauna sun kwana biyu kuma sun wuce ya ce mutanen ina ne sai ya ce ban san ko ina ne ba sai ya ce ina suka zauna sai ya ce can suka zauna sai ya je wajen yana dubawa yana dubawa yana dubawa wajen makwantar raƙuman su sai ya ga kashin raƙuman sai ya ɗau kashin raƙuman sai ya murtsike yana dubawa sai ya ga irin ƙwayoyin abincin Madina ya sariba a cikin kashin dabbar sai ya kira mutanen su sai su 50 ne da masu kaɗai sai ce Muhammadu ya turo mutanensa sun kwana a wajen nan saboda haka ana da labarin saboda haka nan take ya shirya wata canjin hanya ya canja hanyar da ba a zaton za a bi ta
شي سأل الله تبارك وتعالى زنتم بالقدوة الدنيا وهم بالقدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لابتلتم بالمئات ولكن ليتدي الله أمرا كان مفعولا الله يقول نيما إنا سني نيما إنا سني يا تشنج هنيا كما إنا سني با هنيا شكوك بوا نكي انجيا مكوشي ويا تشنج هنيا da Allah ya ga dama sai ya fada ya ce ya bi ta can kuma ku biyo ta nan Allah ya ce ko mitin kuka yi ta cewa za ku hada a wuri kaza sai na canja muku lokaci saboda akwai abin da na shirya ya faru wanda ku ba ku sani ba Abu Sufyan bayan ya canja hanya kuma ya dauki hayar wani maguji wani mushima wato wanda ya iya makida damdama ake kiran sa bin Amr al-Jumahi yace maza ka tafi maka don komai zai iya faruwa duk da ya san ya canja hanya to ba mamaki su ma su canja hanya to bari ai ko ta kwana maza ruga maka kace duk abin da suke yi su fito ga Muhammadu nan zai kwace dukiyar nan duk da ya san ya bi hanya da zai wuya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ya bi wannan hanya saboda haka ya kawo kudi mai yawa ya ba zanzamu shi ko zanzamu saboda ya iya sharri yana zuwa da ya kusa shiga maka sai ya kekeje rigarsa ya jiwa raƙumin sa ciwo kuma ya taho yana ihu yana alladima alladima ga bala'i ku taho Muhammadu ya tare dukiyar ku bana zatan kafin ku je za ku same ta ai bana zatan kafin ku je suna can suna wadaka da dukiyar ku an kaza ka wannan abin shi ya motsa zukata Allah kuma da yake laqadi Allahu amran kana mafaula Allah ya san cewa zai abin nan sai mana babu wanda zuciyarsa bata zaba baka ba saboda kowa da dukiyar shi a ciki Allah cikin hikimarsa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ita qufirasatul mu'minu fa innahu yanzuru bi nurillah ku ji tsoron hangen mu'mini mu'mini Allah yana haska mai wani abu da zai a gaba kin kafin abin sai ya hangi abin kuma ya faɗe shi dangin annabi sallallahu alaihi wasallama ayan abdul muttalib sun musulunta amma manzo Allah ya ce ku koye musuluncin ku kar dukan yayi mana yawa da wasu daga cikin rawana su ma duk aka ce su koye cikin musuluncin su to atika diyar abdul muttalib tana nan sai Allah ya nuna mata a mafarki irin musibar da za ta samu maka tace tayi mafarkin wani mutum ya shigo maka a guje yana kiran mutanen maka cewa ku taho inda za a kashe ku ku taho inda za ku halaka ku taho inda za ku yi asara abun mamaki ta ce ya shigo a rikice a jina-jina da ya hau kan dutsen Abu Qubaisin da ya dau wata marmara ya wurgo cikin maka marmarar da ta fada da ta fashe ba gidan da dutsen bai fada ba ta ce to wannan mafarkin ya bani tsoro ta gaya wa ɗan'uwanta Abbas ɗan Abu Muttalib ta ce amma ka rufe kar ka gaya wa kowa Abbas sai magana ta yi ta tuka mai ya rasa yadda zai rufe wannan sirri sai je ya samu abokinsa a murshi kuma sai ya gaya musu sai ya ce ƙanwa ta fi ta yi wani burki abin da ban tsoro ka ji abin da ta faɗa amma ta ce kar in gaya wa kowa zai je to ai ba laifi shi kuma yana tayi sai wajen Abuja ya ce Abbas ne ya gaya min ya ce atika ta yi mafarki kaza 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 amma ya ce kar a gaya kowa to sirri idan ya wuce mutum biyu to ai kaga ya zama ba sirri ba kai in ya wuce mutum ɗaya ma Aliba bismillah bismillah ai da an samu kujera malam ma ya dauko kujera a ciki a dauko kujera a cikin masallaci to Abu Jahal da yake shi ba iya sirri da shi ba bai iya rike sirri ba kawai sai ya zo ya samu Abbas sai ya ce Abbas yanzu ku annabtan mata wuce maza har mata ma yin annabta suke a gidanku Abbas ya ce me ya faru ya ce mafarkin da atika ta ai annabta ce to bari in gaya ma wallahi mun ba ku kwana uku idan wani abu bai faru a maka ba za mu rubuta mu liƙe a Ka'aba cewa tun da ake a maka ba a taɓa gida makarancin gida ba irin gidan Banu Hashim in ji Abu Jahal la'anahullah
to wannan abu sai ya bata Abbas rai amma Abbas saboda ya maganar da aka gaya mai sirri yaje ya fade ta sirri har ta zama haka wannan abin ya sa ya damu bai iya wa Abu Jahal komai ba koma wasa gida yake da wuya sai ga matan Banu Hashim gabaki ɗaya sun ci damar sun zo sun samu Abbas ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba yanzu wannan kazam yanzu wannan mutum banzan har ya isa ya zo ya same ka ya ci mutuncin kai gaggawa magana ya zagi Banu Hashim gabaki ɗaya a ce wai ya tafi ka same komai to in ku maza ba za ku iya ba mu ku ba mata mu za mu Abbas ya ce ku kwantar da hankalinku ba wani abu ya sa ban ma komai ba damuwa ta da cewa sirrin da aka gaya min ya fasu amma ai ya ce kwana uku za su yi mana wani abu to ku bari kwana uku da cika ku ga yadda za mu yi da su Abbas dan Abdul Muttalib yake cewa wallahi ranar kwana uku da sassafe ranar na fito ta da ni da Abu Jahal sai yadda ta yi za mu tashi hankali a tsakaninmu ya ce amma ina shigowa masallaci wato haramin inda kewayen haramin Ka'aba yake ya ce ina shigowa na hange shi sai na ganshi ya fita da ɗaya ƙofa sai na shata sai na kewaya in tare shi ta ɗaya ƙofa domin ba na so sai ya zo ya same ni sai na ganshi a gigice kuma ya sake fita ta wata ƙofa Abbas ya ce har sai na ji a raina cewa a'a Abu Jahal ko tsoron mu haɗe yake ya ce ashe ihun damdam ya ji wancan mai ihu na cewa a fito ɗin to wannan fa sai aka mantar da mafarkin atika ashe shi ne ya taho bayyana kuma aka zo kusan babu wani babba a makka babu wanda yake isasshe a makka sai da ya fito wannan yakin duk Allah ya koro su saboda me ya kada a darafan Allah yana son ya yanke su ranna duk Allah ya motso su duk wani wanda yake isasshe ne a makka to sai da ya fito mutum ɗaya ne bai fito ba shi ma saboda bai da lafiya ana gama yakin da kwana uku ya mutu saboda bakin ciki shine Abu Lahab Abu Lahab shi kadai ne bai fito ba shi ma sai da ya samu wani kato da yake bin sa bashi ya ce ina bashin da nake binka ya ce to in ka fita yakin nan na yafe ma a maimako na ya ce ai a guje kuwa dan ya yafe mai bashi ya wakilce shi to a mutanen Makka sai shi kadai sai ku Abdu bin Ibn Gusin shi ku da mamakan cewa makaho ne da mai da cikin masu cutar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zai fita ba amma kowa ya fita dan a zo a tare wannan abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke da tun za su iya tarewa a lokacin da Walidu da shi da Shaibatu suka shirye za su fita bawansu Adas wanda ya zo ya kawo manzo Allah ruwa lokacin da manzo Allah ya dawo daga ɗaifan nan shi ya zo ya sami sai ce mai gida ina za ka sai ce baka ji abin da ya faru ba Muhammadu ya tare mana dukiya za mu je mu nuna masa wannan tawaga ba ta hadara mai ba ce in ya tare ta hadara mai ya ji daɗi to wannan tawaga wallahi ba ita ba ce ya ce mai gida karkaje ya ce me yasa ya ce wallahi annabi ne kuma ba za ku iya masa ba Allah yana bayan shi zai halaka ku sai ya shiru ya kalli dan uwan ya ce karkaje sai dan uwan ya ce kada wannan yaron ya tsorata ka rabu da shi ya saba irin wannan surutan yake ne shi to shi ke yana kuka har tare gaban sa ya ce karkaje mai gida karkaje wallahi annabi ne ya fi karfin ku Allah ne a bayan sa ya ce sai mun je Umar ya tubi na kalabin ya zo ya zauna da matarsa ta ce wai shiri kake ya ce ni ma dai ina gani ta ce ka manta abin da ya faru ya ce ban manta ba ta ce to ka san idan ya faɗi magana sai ta tabbata ko in dai Muhammadu ya faɗi magana sai ta tabbata Sa'ad bin Mu'az ne ya zo umara ya ce manzo Allah ya Rasulullah imin izini in je umara ya ce Sa'ad za ka iya zuwa umara a wannan yanayin ya ce ni na ruwa na Rasulullah zan je kawai ya ce to ka je da ya zo sai ya sauka gidan Umar ya tubi na kalabin saboda dama aminin sanatin jahiliya ya ce ɗan uwana mutumin ya sari ba ka shigo Makka a irin wannan lokaci bayan kun taimaki Muhammadu kun zaunar da shi a garinku kuna masa kaza kuma yanzu ka shigo garin nan ya ce umara na zo yi umara kuma ba ta kowa ba ce ni balarabe ne dole in zo umara ba wanda isa ya gani
sai ce to ina baka shawara ko dai ka bari sai da daddare ka je kai dawafi ko ka bari da tsakar rana kowa ya ja jikin sa ka je kai dawafi domin in kai lokacin da mutane suna nan bana zaton abin zai kare lafiya sai ce to in kana ganin haka shikenan sai aka bari sai da tsakar rana sai sa admin wa'azin ya fito yana dawafi Allah cikin hikimar sa sai Allah ya taso da Abuja ne biyo ta wajen sai ce ah wa nake gani wannan kamar mutumin ya sare ba sai ya ce shine ka san shi Sa'adu baya shaka kowa ya ce shine sai me ya ce ku taimaki Muhammadu kuma ka shigo maka kana dawafi da rani kiri-kiri sai ya ce ah ɗakin ka ne ɗakin Allah ne saboda haka zan zo in yi dawafi na sai ya ce baka isa ba ya ce kai ma baka isa ba to dama shi ne masaukinsa shi Umar ya ce yana kusa sai Umar ya ta rike Sa'adu ya ce Sa'adu ka daina daga wannan mutumin murya a garin nan shine shugaban garin nan in yace ai ma abu yace kai dan rabu da ni kai ma tsoron sa kake yace a ba tsoro bane yace rabu da ni yace kai ma dama na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace sai ya kashe ka yace a kare lafiya to wannan magana sai ta shi hankalin Umar yace to ashe me manta ta ba sai yau gashi za a tafi yaki wajen manzo Allah sai matar ta ce ka san in ya badi magana sai ta tabbata karka yadda ka je ya ce to abinda za a yi ni ma zan samu wani yaro in ɗauka in biya shi ya tafi shi kenan sai ya zo ya zauna a ƙofar gida Abuja ne ya zo ya ganshi ya ana ta shiri domin yadda Allah ya zaburar da su wato a kwana ɗaya duk suka shirya ba su shirya yakin ba amma a kwana ɗaya kowa ya shirya ya ce ana ta shiri na yanka azami ya ce ai ka san ban da lafiya kuma jikina ya yi nauyi yanzu ba zan iya tafiya sosai ba sai ya ce a ba haka ba ne tsoron Muhammadu kake yi ya ce a ba tsoron shi nake ba ya ce in ba tsoron shi ba fito ba ka da shi duk ba ga mun fito ba kawai ka zama mace ka za ka to bari sa a kawo ma mushi da kuratan duka dinga sawa a yi da tunda ka zama dan Daudu ya ce Allah wadaran ka wane sai ka ja ne zuwa ga halaka mu tafi a yi da ni karshe dai duk wanda aka ga kamar zai dan rauni sai Abuja ya kewaya sai ya koro shi haka aka shirya tafiya kam Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala takunu kallazina kharaju min diyarihim badaran waraya annas kharaju min diyarihim badaran cikin takama da izza da girman kai da daga kai wannan tawaga tan kusan mutum 1000 da suka tawo da ita aka dauki wajen mutum 7 masu kudin ciki su suka dauki nauyin tawagar kowace rana mutum ɗaya ne zai bada abincin da za a ci zai soke raƙumi 10 ko ya soke raƙumi 9 da abincin da hidimar mutum ɗaya ne zai ɗauka saboda iya abinda Bature yake cewa disguise ma'ana wato fakewa da shigewa a kasa gane ka Utubatu ɗan Rabi'a ya ɗau rana ɗaya Shebatu ƙaninsa shi ma ya ɗau rana ɗaya da Nabiu da Mambau ƴaƴan Hajjaju kowannensu ya ɗau rana ɗaya saboda hikima irin ta manzo Allah yin Abbas izini ya ce kai ma ɗau rana ɗaya Abbas ɗan Abdulmuttalib ɗan leƙen asirin manzo Allah ne a cikinsu shi ma ya ce a bani rana ɗaya shi zai ci da wannan kaga duk wani kokonto da kake da shi tun daga hadda gudunmawa ma irin wannan to towa akai ana takama ana izza sannan sun fito su 900 ko da kadan ko ba kadan inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su 1000 ne ko ba kadan to a wannan tawar da akai saboda takama raƙumi 700 suka fito da shi suna kan raƙuma 700 sannan da dawakai kuma 200 kaga an samu wajen tun nan an samu 900 kenan ko to sannan kuma akwai ƴan ƙasa mata da makada wanda suke kiɗa suna kirari suna kowa ana masa wato kirarin cewa sai shi saboda haka aka taho haka ake ta tafiyar har Abu Sufyan ya tsere daga wancan tarko da mutanen Madina suka yi masa sai Abu Sufyan ya tashi mutum sai ya ce a je a gaya wa mutanen Makka su komo gida Allah ya tsere da shi shi yanzu har ya isa maka in dai dan dukiya kuka fito to ku koma to da aka je aka faɗa cewa to jama'a in dai dan dukiya aka fito to Abu Sufyan ya isa gida mu koma
dama yakin da yawa mutane ba sa so Abuja ne yace ba inda zamu sai mun je Badar mun kwana uku a Badar an sha giya an mana kirari larabawan duniya sun ji mu nan gaba wani ba zai kada tare mu ba amma ha kai mu koma sai an je Badar Utubatu dan Rabi'a yace a domin Hakim bin Hizam ya je ya same shi ya ce kai ne babban mu kai ne wanda ka kowa kudi a cikin mu ga dukiyar mu ta tsira me zai hana ba za ka bada shawara a tsaida yakin nan a koma ba Utubatu yace wallahi inda za a bi shawara ta da an koma ni na dau nauyin duk wanda ya kashe kwandalarsa a taho wannan zan biya shi duk wanda ya kashe wani kudi a taho wannan to zan biya shi dan kada ma wani ya ce yayi asara yace kaga dan makazumiyan nan shi nake tsoro shi zai bata mu Abuja ne kenan sai Hakim yace tashi mu tafi mu je rumfa shi a zauna a tabbatar da abin nan da aka zo sai aka same shi yana ta gyaran kwari da baka yana ta gyaran mashi yana ta gyara sai yace kana da labarin Abu Sufyan ya je gida yace muna da labarin yace to yaki me zamu je yace a mu je mu nishadi Aishar Holiya Larabawa su ji mu a ci gaba da jin tsoron mu yace to mu ba haka ya fito da mu ba a zo kowaye kashe kudin sa ni zan biya shi mu juya mu koma gida ai ko Abu Jahl da ya jaka da ya fito Abuja sai ya tafi shemar dangin Amr bin al-Hadrami ku zo fitowar da kuka yi dan ku dauki fansar dan uwanku da mutanen Muhammad suka kashe a watan Rajab gashi gobe-goben nan za ku dauka gashi can suna mitin za a fasa saboda suna ganin cewa wannan tawaga in turmushi Madina ma aka ce ta yi za ta yi turmushewa saboda haka fansar dan uwan saboda haka sai suka dinga ihu wayo masu da dangi za a cuce su wayo za a hana su dauka fansar dan uwansu to kowa kuma sai jikinsa ya kada shikenan to karar da ya ci ka aje shikenan a tafi to ana cikin tafiya kuma sai Haris shi ma sai ya mafarki sai ce yayi mafarki wani mutum ya zo yana kan dokin Ahmad jina-jina ya shigo cikin jama'an nan ta musu ba wanda bai shafa wa jinin dokin nan ba to shi ma tunda jikan Abdulmutallab ne da aka zo sai ce Abu Sufyan ya ce to ga wata annabtar ma ta biyo mu hannan ga wata annabtar ma duk da yaso musomin ku dai kar a yakin nan sai kuma an yi in ji Abuja ya ce so musomin ku dai kar a yakin nan sai an yi to Banu Zuhra da suka fito suka ce kai mu fa ba za ka dinga jan mu kirare ba kamar bayi dukiyar mu ita ta fito da mu kuma dukiyar mu ta kubuta saboda haka ka ga komawa mu saboda haka suka koma akwai dalib wanda yana Ali shi ma da yaga abun an fiye zakewa a ciki yace ni ma na fasa na koma to duk wanda ba isasshe bane yace zai koma to Abuja zai sa a tare shi a hanya a kashe shi saboda haka sai aka dakata da komawa to ana cikin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai ya fito daga mutanen sai yace na samu labarin Qurayshawa sun fito da dukiya mai yawa a karkashin jagorancin Abu Sufyan ku zo mu fita la'alla Allah ya ba mu nasara a kansu mu samu dukiyoyin da kuka baro suka wawashe muku saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da mutanen da wato ba a zargi duk wanda bai taho ba tunda ba ci akai za a yaki ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito aka rako shi bakin gari da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi izini ga masu ɗan rakiya da masu ga koma duk wani mai larura kuma ya koma yara ƙanana duk aka mai da su irin su Bara'a bin Azib su Abdullahi bin Umar irin su Nu'man bin Bashir duk yara ne matasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk su koma sai Umairu ɗan Sa'ad bin Abi Waqas shine da ya ga manzo Allah yana mai da yara sai dinga boyewa bayan dawakai sai ya boye bayan wannan dokin sai ya boye bayan wannan dokin sai ya shiga wannan raƙumin sai ya shiga wannan raƙumin har manzo Allah ya ganshi ya ce ya ka Umairu ba za ka iya ba kuma shekararsa 16 a sama to ba zai iya musu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ya juya ya fashe da kuka manzo Allah ya ce a to zo shirya mu tafi shikenan aka shirya shi ma aka taho da shi duk da cewa karami ne amma tunda damuwarsa
yana son ya tafi din manzala ya ce zo zo mu tafi sai hada shi dan uwan sai ya ce ku danga tafiya tare sa Ali bin Abi Waqqas ya ce ku taho tare to bayan manzala dai a Makka ya baro Abdullahi ibn Ummul Maktum ya ce ka ci gaba da yin mutane sallah sannan da an taho da Abu Lubaba sai manzala ya maida Abu Lubaba ya ce kai kuma ka je ka zama kai ne sarki a gari mai kula da mutanen mu shi kuma wannan shine zai dinga yin sallah makawo ne amma shi zai dinga yin sallah manzala sallallahu alaihi wasallama sai kira wani daga cikin mutanen sai ce kai kuma yi gaba daidai makarkwada dutsen can ka tsaya a wajen ka lissafa muka ga mu nawa ne iya wanda muka rage za mu tafi yanzu aka zo da aka gama wucewa sai zo ce manzala sallallahu alaihi wasallama mu 300 ne da 13 sai manzala ya ce alhamdulillah ya ce izan lannu gulab ba za a rinjaye mu ba ya ce domin wannan adadin shi ne adadin da ɗaluta ya fita da shi yaƙi ya kashe jaluta Allah ya sa sirri a wannan adadin shi ne adadin manzannin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ba za mu rinjaye ba da wannan adadin shi ke nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya ranar biyu ga watan Ramadan manzala ya baro Madina ya taso ma Badar Badar a yanzu a wato kusan daga Makka daga Madina zuwa Badar kilomita wajen 200 ne da wani abu saboda haka akwai nisa to balanzana kuma tafiya irin waccan a cikin tafiyar da manzala sallallahu alaihi wasallama yake yi a lokacin Hassan nan ba a san cewa yaki za a yi ba su wa'ancan sun fito yaki za a yi shi kuma manzala bai san yaki za a yi ba to sai manzala sallallahu alaihi wasallama ya ga wani dattijo makiyayi sai manzala yake son ya tambaye shi ya labarin dajin sai ce suka gaisa dan uwa Balarabe barka lafiya lafiya sai ce da Allah tambayar ka nake so in yi sai ce a kan me zaka tambaye ni sai ce wani labari nake so in ba sai ce sai dai in ka yadda in ni ka tambaye ni ni ma zan tambaye ka ya ce manzala manzala ya ce na yadda sai ce da Allah kana da labarin Qurayshawa tawagar su sai Balaraban nan sai ya ce ina da labarin su na ji labarin an ce tawagar Qurayshawa sun fito daga Makka ya ce yaushe suka fito sai ya ce ban sani ba amma in yanda labarin ya zo mun ya gaskata to duk inda suke suna kusa da wajen nan in yanda labarin ya zo mun ya gaskata to duk inda suke suna kusa da wajen nan sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to masha Allah sai ya ce to ko kana da labarin Muhammadu in ji manzala ba saboda manzala shi ma ya san ko akwai masu leken asirin sa ko ya ce ko kana da labarin Muhammadu ya ce ina da labarin sa shi ba ya ce meye labarin sa ce shi ma na ji labarin ya fito da mutanensa daga Madina ya ce to yanzu suna ina sai ya ce in dai labarin yana na ji gaskiya ne suna kusa da wajen nan in ji dattijan ya ce in dai yana na ji labarin gaskiya ne to suna kusa da wajen nan sai manzala ya ce to mun gode sai manzala ya kada tawagar sa suka juya sai ya ce ai mun yi alƙawari da kai kai ma zan tambaye ka sai manzala ya ce eh gaskiya ne sai ya ce me ya tambaye ka sai ya ce ku daga ina kuke ya tambaye manzala sai manzala ya ce daga ruwa eh daga ruwa kafin ya amsa manzala ya wuce sai mutum ya dinga tunani a iya garin sanin sa a ƙauyukan da kenan ina ne ruwa to shi kuma manzala ta wuri ya yi masa cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mun halici kowane abu daga ruwa shi sa manzala sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa daga ruwa muke to haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho har sai da ya kusa wato ma'u badarin shi badar din nan wani ruwa ne ko wani waje ne wanda wato aka sa masa suna wannan badar din shi yasa yakin ma aka ce masa yakin badar to da manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo a nan wajen sai manzala ya kira Husain da Ali ya kira Zubair dan Awwam sai ya ce da su su wata nahiya su sake bincika masa me labarin dajin nan to ashe har Qurayshawa sun kusa da wajen suna zagaya gindin wani ruwa sai suka ga wani saurayi an aiko shi ɗiban ruwa shikenan sai suka kama shi sai suka taho da shi inda tawaga su take inda manzala sallallahu alaihi wasallama yake suna zuwa sai suka ce masa
كي يارن سوى اي كي يارن ابو سبيان نكي كو سيتي ني با يارن ابو سبيان بني ني يارن قريشاوا ني سي سي نا علي سكي قريا كيكي مو زاكي قريا سكي دنگوري شي زاكا غيا مانا غسكيا كو با زاكا غيا مانا غسكيا با سي دا يغا امي دوكا سيتي ني يارن ابو سبيان ني شي تو هنا اينا سي نونا اند قريشا سكي سكي قريا كيكي غيا مانا غسكيا سي نونا وني وجه كوما mazala yana nafila sai mazala ya kai karshe a nafilar sai ya salama sai ya ce ku zo da yaron nan yace mamakin ku sai ya gaskiya ku kareta shi sai ya kariya ku gaskata shi yace ai ba yaron Abu Sufyan bane yaron Qurayshawa ne shi kuma inda ya nuna muku dinnan anan suke ba inda kuka gadda ba sai ya ce kai me labarin sai ya ce tawaga ce ta yaki ta Qurayshawa ta taho mazala sallallahu alaihi wasallam yace mutun nawa ne yaron yace a ban san ko mutun nawa ne sai mazala yace to raqumi nawa ake yankawa a kullum saboda mazala zai iya gane yawan su ta abin da suke ci sai yace wata rana a yanka raqumi 10 wata rana a yanka 9 sai mazala yace su dubu ne ko dubu ba kada sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi yace dawaye a ciki sai yace akwai kutubatu dan rabi'a da dan uwansa Shebatu da dansa kuma Walidu akwai Abul Jahl akwai wato Suhail bin Amr akwai Hakim bin Hizami akwai wato Nadr bin Al-Harisi ya dinga fadin manyan nan duk manzala yana ji to duk wa'an gari ne an san kowa duk wanda ya fadi an san wa ya fada akwai Nabiu akwai Mambo yayan Hajjaju duk masu kudin da duk sun fito manzala ya kalli sahabban sai ce to ga makanin ta jefe ku da hanta cikin ta babu wanda ya rage a maka duk an tau manzala sallallahu alaihi wasallam sai sa aka saki yaro sai ya ce musu manzala sai ranne ya buga ya musu cewa tawaga Abu Sufyan ta gudu yanzu tawaga sojoji ce kunjin da take ni Allah ya mu wa izin irkum Allah ila daifataina anna halaku Allah ya ce akwai tawagogi guda biyu na ma alƙawarin zaka samu daya to amma wacce ce manzala zai samu ta dukiya ko ta sojoji Allah ya ce na san ku ta dukiya kuke so ni ko ta sojojin zan ba ku saboda in kuka mutum 50 kawai kun buge su kun samu dukiya ba za ku wata kima a duniya ba amma in kuka buge sojoji sannan ne za ku kima a duniya saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ni na haka ne dan in dauka lamarin addinin saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam to yanzu mun fito ba da shirin yaki ba yaki ya same mu saboda haka manzala ya hada conference na aishawara ai yakin nan ko mu koma gida sai na Abubakar ya ce ya rasulullahi ba magana koma gida ai yaki wannan shi Allah ya zaba mana mu abinda muka yi niyya daban amma abinda Allah ya zaba daban saboda haka mun yarda da zaben Allah sai na Umar ma yace ni ma na go wannan baya ai yaki kawai Miqdad bin al-Aswad yace ya rasulullahi kwanta da hankalinka mu dinnan da ka gani wallahi ba irin mutanen annabi Musa bane idza ba anta warabbuka faqatila inna hauna qa'idu mu wallahi ba za mu faɗa haka sai dai idza hab anta warabbuka faqata inna ma akwa muqatiluna yace saboda karkaci komai ai yaki manzo Allah yace to a dai ba da shawara Sa'd bin Mu'azim ya zabura yace ya Rasulullah ka ce a baka shawara an baka shawara ka ce a baka shawara an baka shawara kamar dai so kake sai mun yi magana domin duk mutum uku ce da suka yi magana mutanen Makka ne mutanen Madina ba wanda ya magana yace to in mu kake so mu yi magana to za mu yi magana yanzu yace wallahi alƙawarin da muka daukan ma watakila gobe ne Allah zai nuna ma shi cewa ba mai taba ka sai wanda ya yanke bakogaren mu to gobe ne Allah zai nuna ma wannan wallahi ya rasulullah idan zaka kutsa cikin teku da yaki yace wallahi sai mun kutsa tare da kai babu wani abu da zaka gani muna roƙon Allah ya sa gobe kaga abin da zai faranta ma da mu idan da namazin Allah sai ya murmushi ya dariya yana da ma to yanzu shawara ta cika tunda mutanen Makka da mutanen Madina duk sun yadda ayi yaki su 313 doki biyu a cikin su raqumi 70 kowa a ƙasa kuma takobin da ke cikin su bata kai 10 ba
duk sanduna ne da tsabgogi a hannunsu kuma ga su a ƙasa ga su yanda dai suke manzala sallallahu alaihi wasallama yace to tunda yanzu yaki ya zama yaki to yanzu za a yi designin na rundunar yaki manzala ya tsara commanding general wato commanding officer wanda shine oga kwata-kwata shi zai bada commanding ga baki daya wannan matsayi aka ba manzala sallallahu alaihi wasallama shi wanda zai rike tutar musulmi ga baki daya shine Mus'ab bin Umayr wanda zai rike tutar al-muhajirun shine Sayyidina Ali wanda zai rike tutar mutanen Madina shine wato Sa'd bin Mu'az sannan kuma rundunar wato wanda zai zama a maimalarta shine Zubair dan Awwam wanda zai zama a maisaratta shine wato Miqdad bin al-Aswad wanda zai zama daga baya kuma yana tara bayan shine wato Qais bin Sa'sa'ata manzala sallallahu alaihi wasallama ya shirye wannan jagoranci ya nuna cewa kuma duk wani abu da tawagan nan za ta yi to sai da izinin sa sai da umarnin sa to da aka zo nan aka zauna sai Khabbab bin Mundhir ya ce ya Rasulullah nan inda muka zauna Allah ne ya ce mu zauna koko dabara yaki ce manzala yace a dabara yaki ce to nan ba wajen zama bane yace akwai rijoyi a gaba ya kamata mu yi gaba mu mai da rijoyin bayan mu ya zama mu ke da ruwa su ba su da ruwa yan wayanda suka rage a gaba rijoyin ba su da yawa sai mu ciccike su kawai to in muka fara takura su da kishiruwa mun fara nasara a kansu manzala yace ka kawo shawara ayi gaba aka yi gaba sai da aka mai da rijoyin baya to manzala sallallahu alaihi wasallama ya kalli mutanen nan nashi ya ga raunin su ya ga rashin yawan su to nan ne bai musu addu'a ta shakundun manzala sallallahu alaihi wasallama ce Allah kalla su duk a kafa suka zo to kamar da su akan dawa kai da raguma gasu sun zo ko takalmi ba mai shi Allah duka sa musu takalma gasu sun zo suna jin yunwa Allah duka kosar da su gasu sun zo ba su tura a jikin su Allah ka tsubatar da su to wannan addu'a ta karfafa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to da aka zo fa an fara jin gangunan yaki irin gangan nan da an buga wato cikin zuciyarka take fadawa ganga ce ta mutuwa to ana ganin cewa gobe shine ranar da za a buga manzala sallallahu alaihi wasallama aka yi masa yabbuka yana ciki Sa'd bin Mu'az da shi da wasu marin Madina su suke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam Sa'd ya ce ya Rasulullah ka kwantar da hankalinka ya ce gobe idan muka haɗu da mutanen nan in Allah ya sa mun yi nasara to ita muke so idan Allah ya sa ba haka ba bayan rumfaka akwai doki hauka tafiyarka gida akwai ƴan uwanmu mun baro a Madina wallahi ba mun fi su san ka ba Allah zai kai ka inda suke su haɗu da kai ya baka nasara nan gaba manzala sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin wannan magana ta Sa'd manzala ya dinga addu'a manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Allah alƙawarin da kai mu ka cika mun shi ya Allah waɗannan mutane da na fito da su su kadai ne suka imani da ni su kadai suka yi da ni in ka bari aka halaka su ya Allah waye zai kuma bauta ma nan gaba har sai da ta kai sayyidina Abubakar yana rarrashin manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ba zai kunyata ka ba Allah cikin hikimarsa manzala sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya sa mana nutsuwa shi da sahabbansa ga kada-kadan Qurayshawa suna ji kuma ga yawan su ga tanadin su duk sun ji amma kowa bacci sai ya dauke shi mai kwan a kwana ido bude sai kowa bacci ya dauke shi kuma dan dadin bacci ma kowa sai da mafarki ya janaba saboda dadin bacci aka tashi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na yi haka ne don in samu ku nutsuwa kuma Allah ya zubo da ruwa daga sama ya ce don ku samu ruwan da za ku yi wanka ku samu ruwan da za ku sha kuma wai sabitu bihil aqdam kuma tunda wajen jigawa ce idan ruwa ya zuba
wajen ya zama cabi akai iska to wajen zai yi kwari dan aji dadin kokawa shi Allah da kansa yake shirye sai ai fadan duk wani tanadi na ai fadan Allah tabaraka wataala ya tanade shi ana cikin haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai bacci ya dauke shi a cikin baccin sai Allah tabaraka wataala dan dai ya kara nutsar da zuciyar manzala sai Allah ya nuna masa cewa ashe ma ba su dubu bane su ɗan kadan ne wa izrikumullahu fima namika qalilan Allah ya nuna ma su ɗan kadan yace walau arakahum kaseeran lafashitum walzaatu da Allah ya nuna masu da yawa sai abin ya zama muku rauni to amma sai Allah ya nuna cewa ashe ɗan kadan ne ma to kuma su ma sahabban manzalan da aka fito aka jeru aka sawo to su ma sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam in sun haka sun hangi kafirai sai su gansu ashe ba su kai dubu ba yawancin sun kai yawan mu kuwa su ɗan kadan su kuma kafirai idan sun kalli sahabbai sai su gansu ɗan ciko waɗannan da an fara mu ba mu share su kowa dai ana ƙara ƙarfafa sa na ayyakin nan to a wannan bacci manzala yana farka sai farka yana murmushi sai cewa sai na Abubakar abshir ya Abubakar abshir saboda su annabawa wato sun fi kowa sanin Allah sun fi kowa sanin Allah yana yin yanda ya ga dama ba ruwansa yana gani aka bi annabi haya a guji sai da aka kama shi aka danne aka yanka kuma yana annabinsa yana gani aka bi annabi Zakariya a guje sai da aka kama shi aka danne aka yanka ba ruwanshi to saboda haka sun san shi shi yasa da ya dinga addu'an nan cewa yake Allah alƙawarin da kai mu alƙawarin da kai mu Abubakar cewa yake ka kyala addu'an nan yace ban nan ya addu'a ta bari addu'an nan haka nan ta isa yace a annabi Musa lokacin da yayi addu'a Allah ya halakar da Fir'auna aka aika mala'ika aka ce ka dusta jibar da awatukum fastaqima an anshi addu'ar ku sai da aka kusan sama da shekaru Fir'auna yana ci gaba da holewa saboda halaka shi gashi kuma an ce an ashi adda za a halaka shi Fir'auna yana ta shekencin sa wato addu'a bata zartu ba idan Allah ya anshi abu cewa za a yi to sai ka jira kuma har a yi tsakanin za a yi da ayin nan an ga dama sai a fasa haka yi wa annabi Yunusa ya gaya annabi Yunusa tunda mutanen nan sun kiyar da kai ka gaya musu gobe da hantsi zan halaka su annabi Yunusa ya zo ce to Allah ya ce gobe da hantsi zai halaka ku suka ce Allah ya kai mu gani hantsi ta yi halaka bata zo ba rana ta yi halaka bata zo ba azhar halaka bata zo ba al'asar ba halaka kuma ba a gaya Yunusa dalili ba Yunusa ya ce to ni yanzu da nake cewa in an je lahira za a yi kaza za a yi kaza gashi abinda za a yi yau ma ya gagara ya ce wallahi ba za su zo su gani da fuskar makareci ba gudu zan yi kuma da ya gudun aka cafke shi aka wurga ruwa waye ce ka tauba mu gaya ba fa zanna Allah na kadira alaihi zato ba za mu hukunta shi ba shi yasa ya gudu muka hukunta shi to annabawa sun fi kowa sanin Allah shi yasa manzo Allah ya ta'adda manzo Allah bi nutsu ba sai da ya tashi Abubakar ce tashi Abubakar ya ce ya aka ya rasulullah ya ce jibril ne ga yana da mala'iku ta bi izuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fasabbit allazina amanu sa'ulqi bi qulubi allazina kafaru ru'u fadhalu bi fawqa al-anaq wa dabu minhum kullu banan Allah tabaaraka wa ta'ala yana jabal istastajisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi albin min al-mala'ikati bislasa alahi min al-mala'ikati munzalina Allah ya ce zan aiko da mala'ika 3000 ya ce kai bari ma bala'in tasbiru watattaqu ya tukum gol ma hadha yamdukum rabbukum bikam saka ala bi min almalaikati musawwimina Allah ya ce amma fa saka wa uku 5000 za a kawo kuma musawwimin da uniform din yaki za su sa malaika wai sai ya sa kwalkwali sai ya sa silke sai ya dau guduma ya dau guduma Allah ya zai mu kashe dan adam yace ku daki kansa ku daki kan hadarsa ku daki kugunsa ku daki hannayensa yanzu ne zai rugurguje
to malaika daya zai iya duniya tsawa ta fada a mutu haka akai wa ada da suke takamar karfi malaika daya yayi musu tsawa kowa ya fada ya goho ya mutu daka tsawar da malaika mu duk suka mutu malaika daya malaika daya ya dau sadum gabaki daya tin ya kan tafi da ita sai da ya kai ta sama ta daya sanan ya jiwo da ita to amma yanzu an kawo malaika 5000 sai fada da mutum 1000 har da kada mutum 313 to malaika zai wannan fada to malaika da yana gajiya da shi ma a ce ranar badar sai da ya gaji domin kamar kai ne a baka kiyashi guda 100 a ce kashe shi amma fa da kafa zaka dinga da ɗaya zaka dinga kashewa awa nawa zaka yi tana wannan aiki amma da ci akai ka daga kafa kawai ka taka shi da ya bi masa to amma saboda girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi malaika 5000 ba kuma irin malaikun Hunain bane da Uhudu malaikun Hunain da Uhudu ce akai kawai ku je ku taya su yawa amma kar ku taba kowa amma malaikun Badar ce akai ai fadan da su da su ake fadan da su ake kokawa sai mutun ya bi kafuri a goje kafin ya tadda shi sai ya tadda kansa yayi tsalle an cire Makka sai mutum ya zama garjeje mai karbi kawai sai ga an daga mutum an buga da kasa an daure sai abin ma shi ka dauka an gama ma da aiki wani ya ce ni ina tsaye sai na ji wani yana cewa a kabiliya haizun abu kabiliya haizun ya ce ina juyawa da na ga wani ya ce sai ya su mai faɗi mala'ikan da ya gani akwai wani manomi ya ce shi da ɗan uwansa suna leƙen yadda za a yi yaƙin madadin suka hau wani dutse suna leƙen yadda faɗin zai kasance kawai su suka dinga jin wata hayaniya da wata dubniya daga sama ya ce wallahi da muka daga kanmu abinda muka gani ya ce kanin na nan take mutu saukowar mala'iku da irin yanayin da suke saukowa ya ce kanina da ya gani nan take mutu ni kuma na suma bai farka ba sai da hazama yaƙin bai gaya da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani daga cikin sahabbai tambayi Jibrilu ya ce wani daga cikin sahabbai yake cewa ya juni na cewa yonan khayzun waye khayzun ne ya ce ya rasulullah ai ba duk mala'iku na sani ba wato wannan wata tawaga ce wacce ta musamman shi Jibrilu kawai jagorancin da shi kanshi bai san daga wace fataliya aka dauko su ba Jibrilu ma bai san daga wace fataliya suke ba ya ce ya rasulullah ai ba kowa na sani a cikin su ban san ne wannan sunan ba to da aka zo aka yi sau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya ce Allah wa'annan mutanen sun ja da kai sun ja da manzanka sun kareta manzanka Allah ka nuna mun alƙawarin da kai mun akan su Allah ka nuna mun alƙawarin da kai da akan su a lokaci dai a can kuma Abu Jahal ce yake Allah duk wanda ya zo ya raba mana kan gari duk wanda ya zo ya raba kanmu duk wanda ya zo ya hana mu abinda iyayenmu suke yi Allah alhamu ahinul gadata Allah gobe kar ka taimake shi Allah ka taimake mu akan su Allah duk wanda yake shi ne ka yarda da abinda yake yi to gobe Allah shi zaka taimaka in ji Abuja Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wato in tastabtu ba kaja akumul fatu addu'ar da kuke yi Allah ya ce to ga sakamakon addu'a ne can manzo Allah yana addu'a nan Abu Jahal yana adda to da aka fito manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a tarihin Larabawa shi kadai ya fara jera rundunar yaki ta yi sahu a wajen yaki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nabi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsus Laraba ba su taba ganin an yi sahu ba kamar za a tada sallah ko manzo Allah ya jera sahun nan sahun gaba masu mashi sahun baya masu kibau sahun baya masu takubba ana fitowa za a yi yakin nan Utbatu dan Rabi'a yana gaba yana kan wani raƙumi jin raƙumi manzo Allah ya ce kaga dattijin tadda sun bi shawararsa da sun zauna lafiya manzo Allah ya nuna ya san irin yanda Utbatu ya dinga rigima akan kar a yi yakin nan amma aka ya ce dattijin tadda sun dau shawararsa da sun zauna lafiya shi kuwa Abu Jahal ne ya ce masa matsoraci ya ce ni zaka ce matsoraci to gobe ni da kai a ga matsoraci saboda haka ana fitowa to sun kwana cikin kishirwa an rasa yanda za a yi
sai aka ce a ko wani tauki a dan nan baya kadan amma fa akwai mutanen Muhammadu a wajen sai wasu tawaga suka ce mu ku sai mun sha to sai aka gangara sai na hamu suna ganin sun gangara su wani suka gangara to da aka jefa suna zuwa duk wanda ya je wajen to a bakin ransa akwai wanda an rufe shi da duka da sara amma da aka mai wani sara na karshe sai ya suba kansa sai ya fada ruwan sai ya ce ko ba komai dai na sha to da ya dumo baki a ruwan shi kuma sai na Hamza ya ce ba zai kai cikin ka ba kafin ya kurba ya raba kan da jikin to shi kuwa Hakimu bin Izamin sai aka rufa a guje da shi ana ta buta tudu umbuta gangare ya hau wannan gashi da tiju amma gudu yake gudu yake ya tsere fintin kau shi da kansa in ya tashi magana sai ce na rantse da wanda ya tsere da ni ranar Badar dan bai taba zaton zai sha ba wani mutum ne mai tsawon rai shekara 100 a duniya yayi 50 a kafirci yayi 50 a musulunci shekara 100 yayi a duniya 50 a nan 50 a nan to da aka fito sai Abuja ya ce yana da kyau mu san ya yanayin mutanen ce yake sai aka kira wani mutum ana kiransa Umayr shi mutum ne mai iya kardado sai aka ce da Allah duba mana mutanen Muhammadu za su kai nawa ya hau dutse ya leka ya leka ya zaga ya leka ya leka sai ya dawo ya ce aka gani sai ya ce su 300 ne ko ba kaɗan ko da kaɗan ya ce 300 ne su ko ba kaɗan ko da kaɗan ya ce kuma a yanda na gansu iya su kenan lamada da walakame ba su ɓoye wasu a wani waje ba kuma ba sa zaton za a ƙaro musu wani waje ya ce amma fa na ga bala'i yana ɗauke da mutuwa ya ce ra'aitul bala'a tahammulul manaya ya ce na ga bala'i ɗauke da mutuwa ya ce samarin Madina ne suka fito babu komai ba su mallaki komai ba sai makamin da ke hannunsu ya ce ba na zaton za ku kashe ɗaya a cikinsu sai sun kashe irinsu a cikinku ya ce yakin ba zai kyau ba kuma ni daga yanzu zan ta wuce gida ba zan ba za a yi da ni wannan aiki da kuka sani na yi amma daga yanzu wucewa zan yi to tun daga can shaidan shi yake zugarsu kar ku abin nan kar lokacin da aka ji cewa ai bani ga dafa har sun gama shiri za su mutu sai suka ce kai akwai fa rigima tsakaninmu da Banu Gaddafa kada su ji labarin mun bakari su su fado maka kuma to ya za a yi an yi atafa a haka ko dai a rage sai shaidan ya bayyana kar ku ji komai ni ne dattijo a garin zan zauna muku da su lafiya zan zauna da ba za su yi ukurin ba ku a ce to shi kenan ai wannan dattijon da ba mun san shi ai zai iya ai shi kenan to da an tafi an nemi aiwatar wurin su wasu sai ya karfafe su Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ai shi kanshi shaidan da ya ga an fito ya daga kansa ya kalli sama ya ga abin da ke zubowa daga sama wa iza yala mushaidan amalan fa qala ghalibul kuyuba min an-nas wa inni jarul lakum amma falan ma tara alfi'atayn na kasa laiki bai da aka zo za a buga da ya ce ai yau ku ne da nasara ai kaza kaza amma da ya ga abin da ke bayyana a wajen sai ya ce kai bazan inni arama la tara ina ganin abin da ba ku gani saboda haka yau abin ba zai kyau ba sai ya juya to yana juya da aka fito Utubatu dan Rabi'a shi ya fara fitowa Hakim bin Zamin ya rike shi ya ce haba tun da muka taho daga maka kake cewa kar a yi yakin nan kar a yi yakin nan kuma a zo za a yi zama kai ne za ka fara fita shi ne cewa an yi fara fita mana sai shi to jiya baka ji abin da ya ce mai matsoraci so nake nuna mai ni ba matsoraci ba ne ya ce ni dai da za ka ɗau shawarata shi ya fara fita kar ka fara fita ya ce rabu da shi ni zan fara fita kuma saboda kaddara ta haushi da ya tashi fitowa ya fito da shi da kaninsa da ɗansa Utubatu dan Rabi'a da Shebatu dan Rabi'a da Walidu shi kuma dan Utuba suka fito su uku suna fitowa don mutanen Madina su tabbatar wa manzo Allah akan alƙawarinsu mutum uku sai mutanen Madina suka fito Abdullahi bin Rawaha da Auf bin Afra da Mu'az dan uwansu su ma sai suka fito Utubatu ya ce kai su waye ku suka tabbatar da sunayen sai ce a ba mu zo don ku ba ku mutanen Madina muna zaune da ku lafiya
ku koma waɗanda suka turo ku su zo sune ƴan uwan mu sune daidai da mu ba mu zo don mu yake ku ba shikenan sai suka koma wajen manzo Allah suka ce sun ce wai sai dai mutanen Makka su je manzo Allah ya ce to ai daidai ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi irin tawaggar da ta fito a can shi ma manzo Allah sai ya tashi irin ta ƴan gida daya ya tashi sai na Hamza dan Abdul Muttalib ya tashi Ubaydatu dan Harith dan Abdul Muttalib ya tashi sayyidina Ali dan Abu Talib dan Abdul Muttalib ya ce kuma ku fita suna fita da ya gamsu ya ce yawa to kaga aka fa kaga daidai mu amma wani can ai ba daidai mu bane ku ne daidai mu Ubaydatu bin Harith ya dau Utbatu dan Rabi'a sayyidina Ali ya dau Shaybatu sayyidina Hamza ya dau Walidu kafin ka ce mai wannan da sayyidina Hamza sayyidina Ali suka cinye nasu suka gama da su shi kuma wannan suna bagayya da juna har ya sare Ubaydatu bin Harith a kafa da sayyidina Ali sayyidina Hamza suka dawo suka taimaka masa aka kashe Utbatu dan Rabi'a jigo babba wanda duk Makka ba mai girman sa shi aka fara kaiwa kasa to ko wannan fa yana faduwa hankalin mutanen Makka sai ya tashi cewa waɗannan ukun da aka tashin farko aka yi hadiya farko da su to ya isa a ce an ci yakin ma to wannan ta sa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama nan yana gaya wa sahabbansa cewa ku tashi ga aljanna can Allah ya bude muku ita kumu ila aljannati ardu haka ardu samai wal ardu ga aljanna can Allah ya bude muku ita fadinta fadin sama da kasa Umayr bin al-Hammam yake cewa ya rasulullah yanzu ba abin da ya rige min in shiga aljanna sai mutanen can su kashe ni manzo Allah ya ce wallahi duk wanda ya yaki a cikin ku har mutanen can suka kashe shi daga nan aljanna zai wuce daga nan aljanna zai wuce sai ya ce to ai waɗannan dabinan da nake ci a hannuna za su jirkinta min shiga aljanna sai ya watsar da su kawai ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda aka kashe a cikin ku daga nan aljanna zai wuce ku tashi ga aljanna can Allah ya bude muku ku tashi manzo Allah yana karfafa sahabbansa cewa kada wanda ya yi sara sai an bashi izini kada wanda ya yi harbi sai an bashi izini yace sai sun matso sai sun shigo ku sannan mutum ma zai zare takobinsa kada ku zare takobinku a lokacin da suke nesa ku bari sai sun matso sannan ku zare takobinku ku masu harbi ga yanda za ku harbi ku masu mashi ga yanda duk manzo Allah yana jera su kuma yana faɗin duk yanda za su to wannan kashe mutum uku yasa aka dauko Ubaydatu bin Harith aka kawo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullah kan dai a ce ban zama shahidi ba tunda ba a fili na mutu ba ana manzo Allah yace ai kai ne ma shahidi yace to na gode wa Allah tunda abunda Abu Talib yake faɗa da ma tuntuni suke cewa a bada kai Abu Talib yace musu da mu bada kai gwanda ku yanka mu musallimu hatta nusari a haulahu da mu bada shi ai sai kun kashe mu a gaban sa yace to alhamdulillah yau ga ni an kashe ni a gaban ka saboda kare ka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hannun annabi sallallahu alaihi wasallam shine shahidi na farko wanda ya fara yin shahada to daga sannan fa sai yaki ya harde kuma Abdurrahman dan Aubin yana cewa ni kaina yakin yana ban tsoro amma da na rago su ga wurtatun sabari a gefe na dama da haguna sai naji to wannan ko za a kawo min har yaran nan sa taimaka yace amma abun mamaki kawai sai naji dayan yana cewa baba wai a cikin tawagar cin waye Abu Jahal yace me yasa kake son ka san shi yace an ba mu labarin a Makka ba mai cutar mazala irin sa shine ni da abokaina mun dauko alƙawari a yau wanda ajalin sa yake da gaugawa mu da shi yau zai mutu wanda duk ajalin sa a kusa yake to ko mu ko shi yau saboda haka wannan shine alƙawarin mu yace sai na hagun ba ya gaya min yanda wannan ya faɗa yace to sai na san cewa to wannan da aikin da suka zo yi ba tare ne suka zo yi ba yace can ku sai na hange shi nace kun ga mutumin can wai shi Abu Jahal da yake cewa ai yakin yana ganin su Utbatu sun mutu sai ya samu katti wajen guda 50 ce suke waye shi kar su bari wani ya iso inda yake ce ake Abul Hakam kar ku bari a iso wajen sa kar ku ana ta yaki amma shi an kare shi bai san waɗannan samari su kuma sun aje yakin su da shi za su yi to haka Mu'azu da shi da Aufu suka kutso samarin nan da suke tsare da Abul Jahal
suna duka ana duka suna kisa suna kisa har sai da suka zo gindin raƙumin sa yana can sama yara ne matasa shi Mu'azu da ya daga takobin sa sai sare mu cinya yana sare musu cinya shi kuma dan sa yana wajen ikira mutu shi kuma sai sare maka kafada shi kuma Abu yana zuwa kawai sai rikito shi daga sama to wannan rikitowa da shi kanshi ikira ma da ya ga cincirin dan da ya kan baban sa sai ya ga ba zai iya zuwa wajen ba dila yayi baya shi kuma Mu'azu da ma ya ga an cire maka kafada tana rito kawai sai ya saka ta a cikin damarar sa kawai ya daure hannun ya dinga yake da hannu daya wanda karshe sai da jin manzala sallallahu alaihi wasallam a watarwa an ce manzala ne mai da kafada ta koma yanda take saboda manzala yayi abubuwa iri iri a watarwa aka ce ai a hannun ma ya tafi da hannun kafadar domin da yaji ta dame shi da jini sai sa ya taka ta a kasa ya tsinka to ya dauke ta a hannu ya kai manzala ya dauka ya maida a rannan ne manzala sallallahu alaihi wasallama ya dauki tsabga ya ba ukasha yace je kai yaki da wannan ukasha ta ce ina karba sai ta zama takobi yace sai da nayi yaki da ita har rayuwar manzala ta kare sai a zamanin sayyidina abubakar a wajen yakin radda yayi shahada tana hannunsa wannan kicin da manzala ya bashi ya koma takobi haka manzala sallallahu alaihi wasallama ya dinga yin abubuwa a wannan lokacin na ban mamaki to aka duk wani wanda ka sani an fada din nan to an kashe shi an kashe Utbatu dan Rabi'a an kashe Shaybatu an kashe Walidu an kashe Nabihu an kashe Mambahu an kashe Abul Butari da shi na Darar bin Harisi da shi da Suhail bin Amr wannan jigajigan mutane ne Hakim bin Hizamun guduye amma su kuma wannan suna daga cikin mutum 70 da aka kama amma mutum 70 da aka kashe na Qurayshawa to ba talakawan aka kashe ba Allah zababbin ya dauko aka kashe duk wanda yake dan rakiya ne ba aka kashe shi ba gawurtattun su aka kashe gawurtattun aka kama Abdullahi dan Mas'ud ya je ya samu Abu Jahl a rigingine tsakanin rai da mutuwa ya hau kirjinsa ya bude ido ya ce waye wannan ya ce dan Mas'ud ne ya ce dan Mas'ud yau kai ne akan kirjina ya ce eh ce kirjin mutumin banza ya ce to ba ni labari ya yakin ya kasance mu ne muka yi nasara ko ku ya ce nasara ta manzo Allah ce duk an kashe ku ya ce nasara ta manzo Allah ce duk an kashe ku sai ya ce to yanzu me ya sakonka zuwa ga manzo Allah ya ce ai shi yanzu har yanzu ban da kin manzala ba abin da ya saura abin da shi karshe dai Abdullahi dan Mas'ud ya karasa shi ya nemi ya ciccibi kan ya daga ya kasa saboda girman kan karshe sai kunnan sa ya huda ya sa igiya ya dinga jin shi kirere wani ya ruga ya ga manzala sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi kai albushi yace me ya faru yace an kashe Abu Jahl manzala fa tun ajiya ya ga ya sai na Umar nan za a kashe wani nan za a kashe wani nan za a kashe wani sai na Umar yace wallahi muta inda manzala ya nuna ba wanda ya wuce inda manzala ya nuna amma har haka saboda sanin Allah manzala sallallahu alaihi wasallam yana jiran sai ya gani da ido tukunna da aka zo aka ce masa an kashe Abu Jahl sai da manzala ya rantsar da mutumin sau uku kaga gawar sai yace wallahi ina ga gawar sa kaga gawar sai yace da ya rantse su uku sai manzo Allah ya fadi sujjada saboda jin dadin Allah ya cika mai alƙawari aka zo wato abu bai musu dadi ba duk aka kashe su to da aka tara su da aka kawo su gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sai ya ce to ai Uqbatu ibn Abi Mu'ayd shi wannan aje a kashe shi kawai ba sai an kai shi Madina ba shi ne wanda ya taka wuyan annabi sallallahu alaihi wasallam manzala ya ce aje a kashe shi Nadr bin al-Haris manzala ya ce shi ma na guje ku kashe shi sai sai namar ce ga wannan ma ya kawo Suhailu sai manzala ya ce a kyale shi ce a ya rasulullahi bannin zuban madda hakora daga yau ba zai kare yin hudu ba ya zage ka saboda yana da baki ya ce manzala ya ce a kyale shi wannan wata rana zai faranta ma bashi shi asibiyadiya Hakim bin Hizamin ko ya gudu Abul Butari manzala ya ce Abul Butari in kun gan shi kar ku kashe shi ku kama shi kawai kar ku kashe wannan don manzala ya kirga wasu mutane ya ce su wannan in an gan su kar a kashe su akwai wanda tilas aka yi musu ka fito
akwai kuma wa'anda sun yi manzo Allah wani abu ne manzo Allah baya manta alheri in dai kayo manzo Allah alheri manzo Allah baya manta to abul butari yana daga cikin samarin da suka yi zanga-zanga wajen Abuja cewa takunkumin da aka dora manzo Allah lalle sai an ya gashi kuma yana daga cikin wa'anda suke dauka abinci cikin dare su kai su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce to idan kun ganshi shi kar ku kashe shi gashi kuma ya zo yaki yaki ya tarye musu ya fita Abuja samarin Madina suka saka shi a gaba suka mai tara-tara aka ritsa shi shi da abokinsa Allah ya taimaka sai wani zo shi wannan shine Abul Butari wanda manzo Allah ya ce kar a kashe suka ce to shike man gafara nan gafara nan sai ya ce wannan ai abokina ne ni ma na tsaya suka ce manzo Allah bai faɗa da shi ba sun riga sun fusata a sannan manzo Allah bai faɗa ya ce ai ni na gayyato shi yanzu in koma gida a ce an kashe abokin da na gayyato ai nayi abin kunya kuban mun shi suka ce wallahi manzo Allah bai faɗa da shi ba kai ma da ba dan manzo Allah ya faɗa ba kashe kaza ne to wai sai ne mai jarraba su to sai dai ku hada muka baki da aka ce shi yafi sauki sai dai ku hada muka baki da kawai sai suka kashe shi an koma ana mai da zance aka ce ya rasulullah an fa kashe Abul Butari yace garin ya ba na ce kar a kashe shi suka ce to ai kaji abin da ya faru shi yace lalle sai dai a hada su da abokin su kuma yara suka hada har da abokin sai manzo Allah ya ce haka Allah ya so ni dama abin da nake so sakon ya isan masa cewa ban manta alherin da ya mun na shi har na ba da sallahu kar a kashe shi to tunda sakon ya tada shi shikenan magana ta yi tunda shi ya zaba cewa a kashe shi haka Allah ya kaddara masa dawama a wuta dama shikenan watakila da ya dade ne sai ya musulunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi nasara katin nan aka kamo su gabaki daya kaida manzo Allah duk inda ya je yaki baya barin wajen sai ya kwana uku saboda matsoraci ne yake gudu da wuri shi kuma manzo Allah sai ya zauna wajen ya kwana uku annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya sa duk aka dauko matattun nan su 70 aka dinga jefa wuta cikin rijiya ana tura rijiya akwai wani da aka zo cikin sai ya zama katu ya cike kofar rijiya aka yi aka yi sai da wani ya hawo danna ya wofi yawa duk akwai Abu Huzaifa radiyallahu ta'ala aka jawo babansa Utubatu dan Rabi'a aka zo aka wuce ta gaban shi manzo Allah ya kalle shi sai ya ce me kaji a zuciyarka yace ba abin da naji yace ba abin da naji yace na so hankalinsa ya cece shi amma hankalinsa bai cece shi ba yaƙin Badar wato ba wai shine yaƙin da aka fi kashe mutane ko aka fi yin artabu ba a'a wani irin yaƙi ne mai wata siga banda shi ba a taɓa wani yaƙi irin wannan ba duk wanda yake a nan ɓangaren a can yana ganin babansa Abdullahi ɗan Suhail ɗan Amru yana nan amma babansa Suhail ɗan Amru yana can tun daga kan annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yana nan Abbas yana can sayyidina Ali yana nan Nawfal da Aqilu suna can uwa ɗaya uba ɗaya sayyidina Umaru yana nan ɓangaren ammansa da kansa ma ya kashe shi wato daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aminul ummati amiru shi da kansa Amir bin Jarra a wannan yakin ya kashe babansa sai namur ya kashe dan uwan babansa a wannan yakin saboda haka in ba imani wannan yakin ba zai yiwu ba Abdurrahman dan Abubakar shi bayan da Allah ya taimake shi ya musulunta domin lokacin da sayyidina Abubakar ya ji labarin cewa ga ya can ya fito ya maza ya zuru makami ya hau doki aka zo an ga ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga Abubakar can zai tare Abdurrahman manzo Allah ya ce ku kirawo shi aka kirawo Abubakar ya ce ya rasulullah banni in je in kashe shi ya ce a'a kale shi amma da bayan ya musulunta suna hira da baban ya ce ni fa a Badar din nan kauce ma na dinga yi da gangan dan ka in kashe ka in ji Abdurrahman sai na Abubakar ya ce ni kuma neman ka da dinga yi a fujajar in kashe ka ya ce ai ni daga baka ga yadda nake dan ja baya ba sai na Abubakar ya ce ni kuma neman ka nake a fujajar in kashe ka to kowa Suhail bin Amr saboda dangantaka su da shi da Ummu Salama babban mutum ne amma an sako man sasare a hannu da kafa Ummu Salama ta leko ta ce kaji kunya
kaji kunya yanzu kai da girman ka bada hannunka aka daure me yakon ka bada wuyanka a yanka mazaje suna mutuwa kai ka gudu ka bada hannu aka manzo Allah ya ce a'a Ummu Salma tun zira mana shi zaki mun samu mun daura kaya mu kuke cewa waye bada wuyan shi kace ai ni so ne a ce yanka shi aka ai haka namiji yake amma ka bada hannunka a daure yace to a wannan tun zira mana shi kike tace wallahi rasulullahi fasata ne shi sa na faɗa to aka zo muzalla sallallahu alaihi wasallam bayan dai an gama zuba su rijiya muzalla ya zo yace utubatu dan rabi'a abul hakam ya dinga kiran sunan su yaya kun samu abin da na gaya muku gaskiya ne kuna dangi na kuka ƙaryata ni wasu suka gaskata ni kuka kunyata ni wasu suka mutunta ni kuka kore ni wasu suka kawo ni garin su suka yace me amfanin dangantaka ta da ku sai na murci ya rasulullahi ya kake magana da matattu matattu ne yace ai baka fi su manzo Allah yace baka fi su jin abin da nake faɗa ba suna ji ras sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mutanen Madina tawagan manzo Allah an kashe mutum 14 daga ciki mutanen takwas mutum takwas mutanen Madina mutum 6 mutanen Makka daga cikin mutanen Makka da aka kashe shine shi din su Ubaytu bin Al-Haris wanda aka kashe shi wanda dan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne irin su Umayru irin su Adi dan Abi Waqasin shi ma mutum Makka ne irin su Abu Jamuhin yaran sayyidina Umaru shi ma mutum Makka ne an kashe shi annan mutanen Madina akwai irin su Abu dan Afra akwai su Mu'azu duk ƴaƴan mace ɗaya guda ɗaya su ma an kashe su akwai irin su Umayru shi ma an kashe bin Hammam wanda ya zubar da dabinan nan dan Madina ne akwai su Haris wanda shine baba su tana cewa ya Rasulullah kana ya rasu gaya min aina yake yanzu in ya samu aljanna ba sai nayi kuka ba in ko ba aljanna ya samu ba za ka ga irin kukan da zan manzo Allah ya ce haba Ummu Haris an kije aljanna ɗaya ma kenan ai aljannatai ya samu ba ma aljannatai ba danki yanzu yana cikin aljannar firdausi a tace to ai babu damuwa babu wani damuwa ɗana yana aljannar firdausi na gode wa Allah tabaraka wa ta'ala aka zo ana maida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso Abdullahi bin Rawaha ya ce kai ka biyo ta bayan gari ya taso Zaid dan Sabit ya ce kai kuma ka biyo ta cikin gari ku je gida ku gaya musu irin nasarar da Allah ya mana Abdullahi bin Rawaha da ya biyo ta bayan gari sai ya ratso ta unguwar Yahudawa duk duniya an kasa kunne a jimi zai faru a wannan yaƙi sai manzo Allah ya ce hau taguwa ta ka tafi da ita Yahudawa suna ganin taguwar manzo suka ce ayya an kashe shi ai tun daga an hau taguwa su dama mun san ba abin da ai kashe shi za ai kaza kaza Abdullahi bin Rawaha ya zo ya wuce shi suka biyo shi a guje ya zo ya tadda mutanen Madina mata da maza an yi cako-cako a kafin masallaci ana tunanin me ya faru saboda an ji labarin ba ta ga Abu Sufyan ba ce sojoji aka haɗu da su ga kuma irin karfin sojojin Abdullahi bin Rawaha ya ce albishirunku manzo Allah ya taimake shi yayi nasara su ko kafirai an kashe wani an kashe wani an da farko da suka faɗi cewa ya ce an yi nasara suka dan ji daɗi to amma da suka je yana faɗin an kashe wani an kashe wani suka ce kai an yi zancen nan gaskiya ne anya ba zautuwa ya ba gashi ya haura ko manzo Allah ko dai zautuwa ya wani irin yaki ne za a kashe irin waɗannan mutane wai ka san abin da kake faɗa kuwa ya ce a an kashe Abu Jahl an kashe Utu ta ɗan Rabi'a saboda su mutanen Makka ne duk wanda aka faɗa sun san waye amma duk gashi to ana cikin tawa ba sai ga Zaid bin Sabit ya zo shi kuma wato Zaid bin Harisa ta ya zo shi kuma yana tabbatarwa cewa to sannan ne kuma sai aka dau zikiri aka dau kabbara cewa tabbas magana ta tabbata to yanda nan Makka aka Madina aka rude haka can ma Makka wanda ya fara zuwa garin aka ce kai ya me labarin yake ce labari ba kyau me ya faru ya ce an kashe Utu ta ɗan Rabi'a shi ake fara faɗa an kashe Shebatu an kashe Walidu an kashe Mambawu an kashe Nabiwa an kashe wai da gaske suka ce wannan zautuwa ya bayi da hankali wannan bai san abin da yake faɗa ba yaƙi ne gigita shi Safwanu sai ya ce bari mu yarraba shi sai dan tsaya bayan wani sai ya ce ku tambaye shi ku ce Safwanu fa shi ya sai ce aka ce to Safwanu me ya same shi kaga irin rudadde ne zai je shi ma an kashe shi
sai ce ba ga yanan ba a gaba na aka kashe babansa yace da babanka da wanka duk a gaba na aka kashe su domin shi Umar ya tubi na kalafin shine mai gidan Abu shine mai gidan Bilal shi ya dinga wa Bilal azaba to da yake yake tun kulelan mutun ne baya iya gudu to da ya ga an yo cha kowa gudu yake sai ya hangi Abdurrahman bin Abu sai ya ce dan Allah rike ni dan Allah rike ni kace ka kama ni saboda san an kama mutum kuma ai shikenan rike ni kace ka kama ni Abdurrahman ya ce na hannu dan dibo ta ganima a hannuna sai na aje sai na rike shi yo ai Bilal yana shawo kona da ya ganshi sai a Umayya ya ce ai na ai ba magana an kama wannan sai yogaya yace ina labarin da nake ba ku kun ganshi na wanda yake ta duka na ina mun gashin kuma akan dutse yace to kun ganshi na kafin ka ce mai wannan sun gaba da shi to shine shi wannan yace ai shi kuma Safwan dan Umayya din ne yace ai kai gaba na aka kashe babanka irin kisan nan da Larabawa suke cewa sabra mana kisan da ba wai ko kawai akai ba ko wani abu kawai dan ne mutum za ya yanka to haka aka dai abu hankali ya tashi maka wato ta zama cikin wata irin dimuwa ba kawai kuma a garin duk wani wanda yake wani ne tsakanin wanda aka kashe sai wanda aka kama su Suhail bin Amr suna can da an kama su amma da wasu ukut bin Abi Mu'ayd da su Abu Mutar da su Nadar bin Al-Haris bayan an gama yaki ma duk aka kashe su wannan amma Suhail manzo Allah ya ce ya biya diya ya dawo gida duk wanda duk ka sani hatta shi kanshi Abu Sufyan ƴaƴan sabini ne a ciki an kashe ɗaya an kama ɗaya an ce manzo Allah ya ce a je a karɓi fansa domin da manzo Allah ya yi mitin cewa to wayannan ne muka kama ya zamu da su sai na Umar ya ce ya Rasulullah ai ba ma tambaya ya ce kowa ya je ya kama ɗan uwansa ya yanka kawai ai bai kamata ma mu yi wata magana a kansu ba mutanen da suka koro mu muka dawo garin bakunta kuma suka biyo mu hannan don su kashe mu Allah ya ba mu iko a kansu mu yanka su kawai manzo Allah ya ce a dai ba da wata shawara Abubakar ya ce ni ban goyi wannan ba shawara ba Allah ya riga ya ba mu nasara a kansu mu sa musu fansa bayan mun kashe su kuma mu kwace musu dukiya saboda haka duk dukiyar da aka zo karɓar fansa kaga mun ƙare da dukiya ke abin da ya kamata kawai musu kenan ai Allah ya gama wulakanta su manzo Allah ya ce kai da ma zuciya ku dai da Annabi Isa ba ruwanku amma shi Umar zuciya Annabi Musa ce da shi da ta Annabi Nuhu su kawai a kashe to ƙarshe dai aka ɗauki shawarar sai na Abubakar aka ɗora fansa shine Abu Sufyan ya ce wallahi ba zan haɗa wa makashin ɗana kisa da kuɗi ba an kashe min ɗa kuma ɗaya an riƙe shi sai na kai kuɗi a bani in biya ya ce ba zan yi ba ta ga shi kowa yana zuwa yana karɓo na shi kai ba ka je ka karɓo ba ya ce ni da akwai abin da nake shiri ran nan da ya ga wani mutumin Madina ya zo Umara kawai sai turmushe shi ya ɗaure ya kai gida me ya ma ya ce ba ruwana ai ɗana yana garinsu sai an sako min ɗana ne ma zan sake shi to ai ba shi ba ne ko iyayensa ya ce ba ruwana dole ba arziki danginsa suka je manzo Allah suka fashe da kuka suka ce ga abin da aka yi musu manzo Allah ya ce ku ɗau yaransa ku tafi ya ba ku naku ku ba shi nashi to wai shi saboda ya yi haka yake ganin ya yi wannan ta Badar yana daga cikin babban natijar da Badar ya aka samu cewa yanzu musulunci ya zama addini tabbatacce yanzu musulunci ana tsoransa a duniya yanzu duk wanda aka ce zai buga da musulmai sai gabansa ya faɗi amma da ai kajin da Allah yake cewa kharaju min diyarihim badaran suna zatar su za su yi nasara to saboda haka yanzu duk ko wanda zai buga da musulmi to yanzu shirin da zai yi ba karami bane domin musulunci ya riga ya zama gwamnati kuma nan yahudawa da suke manzo Allah dan gallo to su ma duk sun tsorata saboda sun fahimci yanzu manzo Allah yayi karfin da zai iya turmushe su kuma duniya sarakunan duniya duk sun ji labarin abin da ya faru saboda haka kowa hankalinsa ya dawo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma musulmi sun samu kurjini kuma musulmi sun samu wato tafiya da karfi kowa shi yasa da aka dawo gida aka dinga cewa ya rasulullahi ya ba a gaya mana ba ai ya kamata a gaya mana mu tafi ai wannan yaki ai ba mu ji dadin ba jin manzo Allah ya ce ba komai za a yi nan gaba su ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabaraka wa ta'ala ya ce a gaya musu duk wanda ya je yakin Badar Allah ya rufe fayil ɗinsa imadu ma shi ito su je su
duk wanda yaje yakin Badar yayi abin da ya ga dama Allah ya karbe shi domin wannan yaki ba a taba irin sa ko ba za a kare irin shi ba saboda haka duk wanda yaje yakin Badar Allah ya yafi masa zunuban sa da wanda zai yi da wanda yayi idan mutun yayi laifin aka kama shi za a hukunta shi sai manzo Allah ya ce ku kyale shi ai yaje yakin Badar idan ana zauna a waje wuri ya cika amma sai ga wanda yaje yakin Badar bai samu waje ba manzo Allah yana tashin wanda bai je yaki ba badar badan a zanar da wanda yaje yakin badar Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana babban dalili da sababi da yasa aka samu wannan nasara shine hakuri hakuri da sahabbai suka shekara 15 13 a Makka 2 a Madina ana tirsasa su ana wulakanta su amma suka yi hakuri wannan hakurin shi ya jawo musu wannan nasara to har gobe kuma Allah yana nan inna Allaha ma'as sabiri taimakon Allah da nasararsa tana tare da masu hakuri duk halin da ake ciki duk musibar da ake ciki hakuri shine zai maganinta hakuri shi yake bada nasara Hausa suna cewa duk abin da alheri ya bada shi ba tsiyama ba za ta bada shi abin da kai hakuri baka samu ba in ka ki hakuri ba za ka same shi ina amfani da wannan dama mu koyi da sahabban manzo Allah mu yi hakurin halin da muka samu kanmu a ciki kuma mu kai kara wajen Allah wannan halin da kasan mu take ciki mu yi hakuri kuma mu kai kara to zaka ga yanda Allah zai warware yanda Allah ya yi a Badar din nan har gobe Allah yana nan kuma har gobe yana nan da sifarsa kuma har gobe zai ci gaba da abin da yake Allah ya saka wa wannan mutane da alkhairi sahabban manzo Allah babu wani mai daraja da ya kai darajarsu in dai ba annabi ba babu wani mai martaba a wajen Allah da ya kai martabarsu in dai ba annabi ba ne kowaye kai abinda kake takama da shi ransu suka bada ka same shi da ba dan sun bada ransu ba to ba za ka samu musulunci nan ka duba Badar din nan suka fita ba makami a kafa suna jin yunwa suka tunkari wannan rinduna ba tare da tsoro ba Allah ya dafa musu kai nasara akan ta kuma kamar yadda kullun nake faɗa sahabban manzo Allah nan gabaki ɗayan su fa to duk wanda ka bi tarihin sa in bai yi shahada a wannan yaki ba za ka ji a shahada a yakin gaba yayi shahada dukkan su shahada suka yi waɗanda ba su shahada ba sune waɗanda suka mutu da miki na yaki a jikin su tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda baya da mikin yaki a jikin sa wani an fasa makai an fasa hakori an sara hannu an sara kafa an yanke agara an harba idanu da yawa akwai wanda suka rasu da ido daya saboda kibiya ta harbe daya da yawa wanda suka rasu suna dingishi saboda sun zama gurago da niyya yanke musu jiyoyi da yawa waɗanda suka rasu suna da shayayyen hannu saboda jijiyar hannunsu a wajen yaki aka yanke ta waɗannan su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ake ganin abin kamar ba zai yiwu ba shi sa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa duk wanda ya musulunta bayan an yi fatahu makkata darajarsa ba ɗaya take da wanda ya musulunta kafin fatahu makkata ba saboda da aka yi fatahu makkata to kowa ya gama yadda shi kenan dai musulunci ya yi dirshan amma su waɗannan da suka irin yakin Badar din nan sannan ana ganin abin kamar ba zai yiwu ba amma su haka hakuri suka bada ransu suka kashe iyayensu suka kashe ƴaƴansu suka kashe ƴan uwansu duk saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wace bajinta kai wa addini ko kai wa manzo Allah har da zaka iya nuna dan yatsa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wace bajinta kai babu bajinta da kai to saboda haka sahabban manzo Allah ba abin da yake wajibi akan mu sai kaunar su da yi musu addu'a sai kaunar su da yi musu addu'a dan mu ma Allah ya kusanta mu da su Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya saka musu da alkhairi muna godiya ga dukkan wanda ya halarci wannan muhadara kayyima ta bikin wannan rana mai girma wanda dama Allah tabaraka wa ta'ala ne ya gaya mana cewa mu dinga tuna ni'imar da ya mana wannan ni'ima ce da Allah ya mana yayi addinin mu yayi annabin mu shi yasa ba za mu gushe ba muna karanta tarihin wannan rana muna jin dadin abin da yake faruwa a wannan rana muna fata Allah ya maimaita mana muna tawassuli da sahabban nan
halin da kasanan take ciki Allah ya mana dauki amin Allah ya kawo mana gyara amin Allah ya kawo mana canji amin sanani da talauci da rashi da muke ciki Allah ya canja mana amin Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka mu gaba ta mu da alkhairi amin Allah ya saka mu gaba ta mu da alheri amin ibada ta azumi da muke Allah ya sa ta zama karfafiya amin Allah sallallahu alaihi wasallam amin ga dalare na masu alkhairi suna ta shigo mana Allah ya ba mu ikon raya su kuma zama duk abin da muka yi a ciki zama karfafe اللهم صل على عليه وسلم فاتحه صلاه الفاتحه الله كوا يا كرنتا حسبنا الله ونعم الوكيل كفى 50 duk abin da ya dame mu a wannan kasa Allah ya mana maganin sa amin kowa ya karanta hasbun Allah wa ni'mal wakeel kafa 50 amin amin Allah wa ni'mal wakeel kafa 50 amin Allah wa ni'mal wakeel 50 amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس لله إلا ونادي أصحابك المستقيم وعلى آله وصحبه وجعل الأخير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين